ba talauci ba. Ina talauci ka sai da mu wannan ko naira 100 mu kamo ka ba. To kawai da biyar ma ni. Dan Allah kawai da ni 50 man ka shi kawo. 50 kawai wallahi. Wallahi. Ka san na kwana ban banza. A rajin Allah kuɗi 1000. Allah ha ga halin da muke ciki. Allah ya ga halin da nake ciki ne. Ban gane ya ga halin da muke ciki ba. Zaka dauka. Ya ga halin da muke. Ayaman. Amma muka dauka wannan kuɗin. Amma 200 naka 800 nawa. Wallahi na ito 200 naka. Muna tafiya tare. A tsinci kuɗi. To. Ka ce min 200 ne nawa. Me tunanin ka? Gwaran baka da mutunci. Yanzu da a ce ni na tsinta haka za mu raba. Kai ba? Amma muna tare ne kuma gidan ka riga ne gani shikenan wani abu kuma. Allah kaddara zan riga gani in ko baka yadda daya in kuma baka yadda ba in dauki hana ko sisi. Wallahi ni hannuna ma haɓari yake. Ai barin ka banza za ka yi shi. Ka yadda baka yadda ko baka yadda dauki kayana. Na yadda. Hoto doka. Na yadda. Doka dan Allah ya zai jiki da jiki. Yawwa. Dogo mun. Kai. Abin da fa nake tsoro kenan fa. Sai nake daukan wannan kudin. Are mun dan iska ai baka san wata ba in ka san wata baka san wata bari lunke ce ba ni haka mun wayo kai mai wayo ka dauki 800 ka ban 200 amma ka rena mun wayo ma wallahi ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka